ni fa bana ganin ki ta shuga to ki kunna haske mana to dai so kiki ne mafarki a banza ina man kana tare Obi wallahi ba na so kai nesa da ni. Ji nake kaman wani abu daga jikina zai ragu. Da Allah ka bar na fadi fa. Musne ya samu sara duk dare sai yayi waya da wata a cikin gidan nan. Ai sai ki dau banta. Yanzu da sai mu ci ubanta. Ko aiki na farko shine in shiga gidansa in fitar da matarsa daga gidan. Da Allah ka kashe ni. Saboda in girmama ta na mutunta ta na fita ina waya da ni ta zo kike ta kama ni da hayaniya abinda mutum yake wanda yake ba daidai ba dole a yi magana dawo ba amma na ga wata mace yanzu nan ta shiga gidanki ita da mahafuz wace irin iska ce ka kawo cikin gidana na rantse da Allah ga nan zuwa gidan wallahi zan kashe ne daga cikin mu rashin kunya zaka mun ki faɗa mu abin da kike so ne mana wallahi ummi na gani fa mu kuma ba mu ganta ba sai kai kadai kake ganin ta sai dai mu taya ka addu'a ba addu'a kadai nake bukata ba bismillahir rahmanir rahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sadaqallahu alazim kada ka sake min irin wannan abun ka zo ka sa a sani a gaba ana yin min karatu wai ina da aljanna ka san idan aka ja alqur'ani janinin su magana ba su ba da samu bulala zani shi matarsa ce fa tace in je in duba mata in dai na ga mace rikan mata ita kafin nan ta zo tana hanya me yake nema a wayar da kika dokar min waya ba za ki bude kofar nan ba ina magana shugan uwarki shegiya munafuka ba za ki bude ba ko kika kashe wallahi ba zan tsaya ka cutar da ni akan wata banza karuwa kadda ki kara karuwa mata alce Allah ya masa rasuwa baya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Ali ka sani wallahi kai ma sai na kashe kamar da kashe uwa babu wani dalili da zai sa in cutar da ita wannan wace irin shashashan magana kake yi ne da Allah ku sa dan Allah sai ki fara yabba kun ga su ko mu je ka yi abin da za ka yi na rashin gaskiya ka je ka ce musu isa ta mutu wallahi ban aikata ba ƙarya kake yi ina ka samu kuɗin da ka sai wannan gidan sai ka ce kai kadai ne mai ƙashin arziki budurwar mijina budurwar mijina